1, 2, 3, come on. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa tare da Alƙasim TV, inda insha Allah za mu nuna muku yadda za ku tura ma adadin mutane fiye da 50 ko kuma zuwa 100 har ma 200 kai har ma 1000 idan kuna da kwantak ɗinsu a cikin WhatsApp kuma lokaci guda at the same time a saƙo guda. Ma'ana irin misali irin hafi juma'a kana son ka tura, ko kuma Allah ya tsare Allah ya kaɓe an yi rasuwa hakan ga, ko kuma a'a an samu karuwa kana son ka faɗi, amma sai da kuma kana dubin cewa ai idan zaka ce ka tura ma ɗaya bayan ɗaya zaka ɓata lokaci ne. To insha Allah za mu nuna muku yadda za a tura za ka tura wannan sako din lokaci ɗaya kuma gabaki ɗaya ya je ma kowa. Da farko dai yanzu za mu je mu shiga WhatsApp ɗinmu. Idan muka shiga WhatsApp ɗinmu gashi nan ya buɗe muna, gani ku gashi nan yanga. To idan ya buɗe mana muka daga wannan alaɓo inda ake ganin nan, idan muka ya buɗe muna sai muka zo muka daga wannan daga guda 3 na sama. Nan yanga zai ba mu zaɓuna masu yawa kamar yadda muka saba gani. To nan ga inda aka rubuta akwai new group, akwai new broadcast. To nan ga inda aka rubuta new broadcast nan za mu taɓa. Idan ya buɗe muna zai nuno mana adadin lamba nawa ne gare mu. Har ya nuna muna lamba 124. Haka to adadin lambobin da nuno muna har ya nuna muna lamba 1024. To misali a ce muna son mu zaɓi iyakacin wanda za mu tura ma. Irin misali haka wasu tana iya yiwa saƙon wani special message ne wanda baka son ba kowa ke son ka tura, kuma kana son ka tura musu ne gabaki ɗaya. A dai ɗauka cewa ta hanga tura musu gabaki ɗaya. To sai ka zo ka fara zaɓawa da farko. Idan ka zaɓa hanga haka wannan ta shiga, sai ka ci gaba da zaɓawa hanga, ka ci gaba da zaɓawa hanga, ka ci gaba da zaɓawa hanga, haka kana ta zaɓawa. To duk wanda baka so sai ka rinka hissuwa, misali hanga sai ka ci gaba da zaɓawa hanga, ci gaba da zaɓawa hanga, kana zaɓawa hanga. To ka ci gaba da zaɓawa sai ka kai iyakacin adadin da ake so, amma fa ba za ka iya tura ma wanda kai blocking ba ko kuma wanda ya blocking ɗinka ba, amma iyakacin wanda kuke chatting da shi lafiya lau, wanda bai yi blocking ɗinka ba lafiya lau, za ka iya tura masa. Idan ka zo ka zazzaɓi iyakacin adadin da kake so, misali ga nan bari mu je da sauri inda za ku gani. Misali ga shi nan ka a ce ka zaɓi iyakacin wannan adadi shine kake so ka tura ma. To nan ga inda alamar da a gani wannan inda green ɗin kalo nan za ka taɓa hanga. Idan har ya buɗe ga nan mutane da baka ɗauka 39 ne. To ba wai iyakacin adadin 39 ake ɗiba ba. Idan ma kana so za ka iya ɗiba 200 har ma kai zuwa 1000. Sai ka zo ka taɓa wannan abun. Idan kana son ka saka mana reception ɗin suna, misali muna son mu saka mai suna kamar hakan ga sai mu sa misali hanga, za mu iya saka mai suna idan muna so, kuma za mu iya idan mun saka mai suna nan ga. Kuma idan dare da muke so mu ƙara mutane, misali hanga muna son mu ƙara adadin wanda za mu ƙara tura masa suna, misali mun je mun samu wani ya ba mu namba mu, ko kuma wani ɗan uwan mu haɗi da shi ya ba mu namba mu, kuma ba mu sai da za mu saka cikin wannan reception ba. To za mu taɓa wannan alamar nan ga. Misali a ci ga nan ga shine wanda muka samu gashi nan ga. To muna son mu sako shi hakan ga, sai mu ɗaya taɓa shi hanga da wannan misali a ce mun same su, sai mu ɗaya taɓa sai mu zo mu ƙara daɓa wannan alamar ta hanga. Haka su nan sun zo. Idan kuma muna son mu hidda mutum, hagun da mun zo mun dafa wannan gashi nan kamar yadda ake rububin cikin group, gashi nan za mu iya rububin ɗin mutum, daga ciki. Sai mu ɗaya misali sai mu ce muna son mu tura musu saƙo, misali za mu ya tura barkanku da safiya, misali muna son mu tura musu barka da safiya ne, sai mu ɗaya tura kamar hakan ga. In muka tura shi kamar hanga za mu ɗaya bashi ya tafi. To idan ya tafi
kamar yadda muka tura mutum guda saƙon barka da safi, haka nan zai je, ba wai zai je ne a matsayin group ba, zai je ne a separately, kowa ya je masa. Da zaran wannan saƙon ya tafi to zai je ma kowa lafiya lau, kowa zai gane shi tamkar an turo masa. Wannan shine dai yadda za ka yi ka tura ma mutane fiye da adadi saƙo a WhatsApp. Da Allah yan uwa, kada ku manta ku danna mana subscribe ga wanda ya san bai yi ba. Idan ka zo nan wajen subscribing ka ga alamar subscribing nan tana ja, sai ka danna mana alamar subscribing, za ta dawo baka, sai ka taba mana ƙararrawar da ke gaba. Idan kuma ka san kai, sai kai mana like, ko da dai kai subscribing din ka taimaka kai mana like, saboda sai idan kuna mana like ne za mu gane cewa abin da muke yi kuna ganewa, kuma za ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Kuma ga mai tambaya yi ƙoƙari ya aje muna ita a nan wajen comment. Mun gode. Ku yi like, ku yi subscribing, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun ɗora. Ku tura ma 'yan uwa.